Ni dai yanzu duk ba wannan ba. Akwai wani magana da nake so na faɗa ma ne, ina so ka bani shawara akai. Kaji? To dama budurwana ne, in dai na bata kuɗi ba ta son amsa. Komai yawan su in dai naira ne sai ta rena. Wannan ta wuce naira. Iye? Wannan ta wuce naira. Ban ji ba? Wannan ta wuce naira. Me kace? Ta wuce naira. To sai me zan bata? Daidai ka bata dolla. Na bata me? Daidai ka bata dolla. Kai? To shikenan naji. Sai kuma me? A hada ta da mota. Kai? Har da mota? To ina jinka, sai kuma me? Kuma ka yi mata visa. Har da visa ma zan muta? To shikenan, ina so ka bani abu guda ɗaya mafi muhimmanci da zan mata. Ka kira ta da debinka. Ina jinka. Ka baje mata kolinka. Duk za a yi hakan. Karkarife mata kofarka. Wannan ai duk abu mai sauki ne. Koma menene kaka? A'a, nan fa ɗaya. Koma menene gani? Koma menene kaka? A'a wallahi wannan ba zai yiwu ba. Kai ka je ka sai mata koma menene kai mata. Na bar maka. Koma menene kaka? Yo to hauka ake yi?